shi da doka me yasa mu za mu zauna da shi ya rika tattaka mu wanda ga dama ai ba bayin kowa bane ba sai mu akai ba yanda suke jin su yan kasa ne haka mu muke jin yan kasa ne kenan tunda mu ba bayin kowa bane ba sai mu akai ba daga wani wuri aka kama Nijar aka aje mu ya kamata mutane su gane wannan su cewa mu ma yan kasa ne kamar su a zauna a yi adalci a yi gaskiya lokacin nan sai mu zauna mu tattauna duk wani wanda ke so mu tattauna amma yanzu muna jiran shari'a sai da yawo da za ta fito ta yi mu ga ya akai da ita yomi muka yi wanda kal a zamna lahiya yanzu ba ido muka sa musu ba menene muka yi wani abu ne muka yi wanda ya saba wa dokar da su suke takawa wadda mu ko muke mata biyayya me muka yi wanda har ya kasance mun saba wa wata doka wanda ba za mu zauna ba da koma aljani ne idan zai bi gaskiya mai aiki da shi dan me bi muka yi ai ido muka sa musu ko muka bar su da sarkin da halice su gashi sun kasa gaba sun kasa baya ana tafiyar mai ginan rijiya wato ana yin kasa ana ci an ci gaba kaga bannar kenan ana banna dama mun gaya ma mutane wannan kada ku gani wai cewa ai isuhu ne ya safka ba zumi hau ai ja ne ya fado ja ya dauka kaya ce kaya ta ja ciyawa wannan ai babu wani canji a cikin tafiyar nan mutane sun aza dan jaruma da aka sake wannan shugaban ai sarki goma zamani goma ba ai sarki goma ba sarki hanzu sarki guda ne hanzu tare take mulkin mu kuma take yanda ta ga dama a kasan nan har yanzu mun ja hankalinsu da su kiyaye Allah su yi tsoron Allah su kiyaye dokar ƙasa dokar da suka ɗora hannu a saman alƙur'ani suka rantse suka ci za su kiyaye ta an sun kiya wallahi gobe saurin zawa gare ta duk wanda ya ce Allah kai mu gobe tana zawa daɗi na da gobe kenan laifinta kenan